Maganar da Musbahu Amfara ya faɗa a lokacin da Hadiza Gabon take masa interview a tasharta ta Hadiza Gabon Room. Ta yamutsa hazo sannan kuma ta ba wasu mamaki musamman in social media da mutanen gari. A wani bangaren kuma aya ce ga mata musamman wanda suke rawar solo a gidan gala. Amma ku dakata daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe domin ku san abin da Musbahu Amfara ya faɗa ga matan solo. Amma kamun ƙarasa wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, kusan wannan tasha tana kawo muku ingantattun magungunan supplement da magungunan Islamic kowane iri, sannan kuma muna kai kaya a faɗin Najeriya da kewayenta har da maƙotanta irin su Niger, Kamaru da Chadi, Cote d'Ivoire da sauransu. Sannan kuma mu sari muke bayarwa, sannan muna maraba da masu siyan daɗe da masu siyan sari. Wayanda suka yi sayayya a gurinmu sun san da haka, muna da kyakkyawan mu'amala da kowa. Sannan kuma muna yin haɗin amare da angwaye, sannan kuma ina masu fama da saurin kawowa da rashin ƙarfin gaba na maza, kuma muna ba da irin wannan magungunan da za a warke da yardar Allah. Kuma mata mu muku a baya ba, ina mata wanda ba su da breast da hips sun sha magunguna kala-kala amma ba su samu dacewa ba, kar ku damu. Mun kawo muku ingantattun magungunan da a sati 2 za ku samu abin da kuke so da yardar Allah. Ku tuntuɓe mu a wannan namba 09063865632. Ita ce namba kira da kuma namba WhatsApp. Ku yi mana magana, za mu sa ku a group ɗinmu na magunguna domin ku ga kalolin da kuke so. Shi dai Musbahu Amfara, shi asalin sana'arsa shine rawar gala a gidan solo. Sannan kuma daga baya ya dawo harkar fina-finai da waƙoƙi. Kuma har yanzu wata majiyar ta ce har yanzu ina wannan sana'a ta waƙar solo da kuma gidan gala. Hadiza Gabon ta jefa masa wata tambaya a inda take ce masa shin zai iya auren 'yan rawar solo? Sai Musbahu Amfara ya kada baki yake cewa shi dai ba zai iya auren 'yan solo ba. Hadiza Gabon dai ta ƙara jefa masa tambaya shin me yasa hakan? Musbahu Amfara ya ce gaskiya shi yana da kishi, ba zai iya kula macen da take kula maza har sama da 5 ba. Shine dalilinsa da ya ce ba zai iya auren 'yan rawar solo ba. Sannan kuma bugu da ƙari cewa abin da ya sa ba zai iya auren 'yan solo ba saboda ana zargin su da neman 'yan uwansu jinsin su mata. Hadiza Gabon ta ƙara jefa masa tambayar cewa shin zai iya kai 'yarsa gidan gala ita ma ta irin wannan sana'ar? Ya kada baki yake cewa shi dai 'yarsa ba za ta taɓa yin wannan sana'ar ba har abada. Wannan maganganun da ya yi guda biyu ta ba wa 'yan social media na mutanen gari mamaki, sannan kuma ta ba wa 'yan mata wanda suke kai kansu gidan solo rawa wanda suke rawar da bata dace ba aya. Dakace mu a bidiyo na gaba domin ku san abin da matan solo suka faɗa wa Musbahu Amfara.